أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Laraba 19 ga watan Rajab, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidadin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1442 wanda ya daidai da 3 ga watan March haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2021. Allah maɗaukakin sarki ya sake haɗe mu a masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke cikin unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da wata muhimmiyar lecture mai take jana'izar aƙidar 'yan kogo. Yau shine zama na uku wanda ya kunshi kenan ɓangaren lecture na 5 da na 6, part 5 da kuma part 6 of the lecture. A satin da ya gabata mun kwana ne a ƙarshen bayaninmu akan shubuha ta 8, wanda da yarda Allah yau za mu tashi akan shubuha ta 9.
inda yake madugun wannan mummunar aƙida yake cewa an aure annabi sallallahu alaihi wasallam da na Safiya bintu Huyay, ya ce fyaɗe ne mai daraja ta farko. Ya ce fyaɗe ne mai daraja ta farko. Ba mu san inda ya karanta wannan karatun nashi ba, amma dai za mu ji cikakken bayani game da auren nata. Idan muka gama za mu ga shubuha ta 10, inda yake cewa ya halatta mutum ya aure sama ga mata 4, saboda babu inda aka iyakance adadin matan da za a aure da cewa 4 ne. Haka zalika yana cewa wanda ya musulunta yana da mata in sun kai 100 zai ci gaba da zama da su, domin babu hadisi ingantacce daga annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce ya rabu da su ko ya rabu da wasu daga cikinsu. Ya ce ko Albani face-face ne ya yi ya hassana wani daga cikin hadisan. To za mu ji gaskiyar al'amari, shin zai yi mutum ya auri mata 6, 7, 8, 9, 10? Shin wace irin mummunar aƙida ce? Sa'an nan na 11 ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam wal iyazu billah ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam mutumin banza, ba gidaji, mai taɓin ƙwaƙwalwa, maƙaryaci, wanda ke shiga cikin magagi ya zancen banza. La haula wala quwwata illa billah. Sai na 12 zancen shi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na shiga ɗakin matan aure ya kwartanci. La haula wala quwwata illa billah. Wallahi hikayar waɗannan maganganun ma tana sa tsikar jikina tana tashi, nakan tsinci kaina cikin wani yanayi. Amma babu yadda za mu yi, muna ƙoƙari mu kare musulunci ne, mu kare martaba annabi, mu kare martaba sahaba annabi, mu kare martaba ƙur'ani da kuma malaman musulunci. Ba don da haka ba ban iya hikaito waɗannan maganganun. Kamar yadda muke gani a cikin alƙur'ani, Allah ya kai hikaito maganganu da dama ko? Fir'auna ya ce ana rabbukumul a'la, Allah ya hikaito. Kuma mukan karanta wannan zance a cikin sallolinmu da kuma tilawarmu duk lokacin da muke karatun ƙur'ani. Akwai zantutuka masu nauyi da wasu kafirai suka yi. To wannan domin a sanar da mutane ne su jiga abin da ya faɗa don su guje shi. Rashin sanar da mutane shi zai sa ba su san abin da yake faɗi ba ko ba su san aibin abin ba, sai su waye gari su afka zuwa ga kiran da yake yi. Dama daina cikin du'atu ala abwabi jahannam, makiraya zuwa ga ƙofofi na jahannama. Wallahi wanda duk ya karɓa mishi ga cin zarafin annabi irin haka, ya tabbatar da cewa bai da wata makoma a gobe kiyama in ba wuta ba. Kuma abin takaici wadda sunan kariyar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai kirkiro zance ya faɗi ya ce an jingina mu annabi yana son ya kare annabi,
kuma ya kasa kawo mana inda aka jingina zancen, sai dai ya kawo larabci ya ɗauki zancen da babu cikin larabci ya ƙirƙiro ya faɗi ya jingina ma annabi gauga su yi kabbara, sannan su ɗauka zancen yana ciki. To yau za mu gwada mishi yadda makarantar kura take. Da haka za mu yi mishi wankin babban bargu kamar yadda muka saba. Ba za mu taɓa shiru ana cin mutunci annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma da yarda Allah, wannan jana'izar da aka yi ta wannan mummunar aƙidar tasu, daga gama wannan jana'izar za ku ga aƙidar ta mutu, ba a koma jin labarinta. Na farko, wanda shine na tara cikin jeren giyar shubuhohi 50 waɗanda na fitar, yau muna na tara. Zancen shi cewa auren annabi sallallahu alaihi wasallam da na Safiya bintu Huyai fyaɗe ne mai daraja ta farko. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To daga farko za mu san wace ce Safiya bintu Huyai. Safiya bintu Huyai bin Akhtab ɗaya ce daga cikin ummahatul mu'minin, wadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta ne bayan gama yakin Khaibar. Tana daga cikin kamammun yakin Khaibar, don haka tana cikin bayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ‘yanta ta, sa'an nan ya aure ta. To sai dai gabanin annabi ya aure ta ba budurwa ba ce, domin dukkanin aurarrakin da annabi ya yi mace ɗaya ce budurwa, ita ce ummul mu'mini na Aisha. Ana so a nuna maka wannan ba auren sha'awa ba ne. Da kana da sha'awa, da auren sha'awa annabi ke yi, irin annabi wanda duk yadda ya nema a duniya za a bashi. A wannan lokacin faɗin garin Madina kaf duk diyar da ya nema za a bashi wannan diyar. To da ya kwashe budare mafi kyawu ya aure ko? To amma ko da ya hijira ma daga garin Makka ya dawo garin Madina, mata ɗaya ke gare shi kuma tsohuwa, Sauda bintu Zam'a, ita kaɗai ke gare shi. Daga baya ya auro ummul mu'minin na Aisha. Sannan matar shi Khadijatul Kubra, Nana Khadija radiyallahu anha, ba budurwa ita ma aure ta ba da ɗiyanta. Malaman tarihi ma suna nuna ta ma girme mishi ko? Yana shekaru 25 ita tana 40, haka malaman tarihi suka ce. To ina ɗan 25 auren fari na aure 40, akwai labarin sha'awa. Don haka dukkanin aurarraki annabi aurarraki ne waɗanda suke da darasi mai yawa wanda za a kwasa a ƙarƙashinsu. Babu auren annabi da za a iya kallo a ce wai fyaɗe, kuma wai ko fyaɗen mai daraja ta farko. La haula wala quwwata illa billah. Gabanin aurenta da annabi, ta auri wani wanda ake kira Salam bin Abil Huqaiq, shine mijinta na farin, wanda bayan mutuwar shi ta auri Kinanatu binu Abil Huqaiq,
wanda shine aka kashe, sannan annabi shine mijinta na uku. Wannan safiyar mahaifinta ya kasance basaraki a cikin yahudawan garin Madina, domin garin Madina yana da yahudawa cike shi. Akwai yahudawa a garin Madina, akwai yahudawan da ake kira banu ƙuraiza, akwai banu nadir. To kamar yadda take al'adar yahudu, sukan koma can bayan gari su yanki fili sai su zagaye filin gabaki ɗaya sai su yi gida, su yi gyar da komi, wanda sai ta gyar ake shigo musu. Su haka banu nadir suka yi, su ma banu ƙuraiza haka suka yi. Lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo garin Madina, ya zauna da su. Su dai ba za su iya musulunta ba, kuma addinin musulunci babu tilastawa. Tunda haka lamari yake, ba matsala, sai aka yi yarjejeniya. Ba za su yaƙi annabi ba, annabi ba zai yaƙi su ba. Ba za su taimaka a yaƙi annabi ba, annabi ba zai taimaka a yaƙi su ba. Kowa ya zauna ya yi addinin shi. Akwai adalci nan ko babu adalci? To annabi ya ci gaba da addini ne, su ma suka ci gaba da addinin. To mahaifin ita Safiya bintu Huyai, wanda ake kira Huyai bin Akhtab, tun lokacin da annabi ya shigo garin Madina ya tsira tsananin gaba da adawa da annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda yana ganin shi basaraki ne. To kuma ga wani basaraki ya zo garin Madina wanda ya fi shi ƙarfi, da haka annabi ya zama kamar rival gare. Bisa ga haka bai ji daɗi ba, kuma yana ganin yanzu ta ƙare mutanen Madina ba za su taɓa addinin Yahudanci ba, za su ci gaba da addinin Musulunci ne. Da haka ya shiga yi ma annabi ƙulle-ƙulle. Daga ƙarshe suka yi plan na kashe annabi. Allah ya tuna musu asiri, aka aiko mala'ika Jibril ya faɗa ma annabi za a kashe shi. Sun yanke alƙawali ko ba su yanke ba? To basarake ne na Banu Nadir. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce tun da sun yanke alƙawali zai yaƙe su ko kuma su tashi su bar gari, bai iya zama da macuta tare da shi. Suka kwashe kayansu suka bar gari. Ina fatar an fahimta. To bai daina tsiyayya da annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Bayan ya bar garin kuma sai ya sake zagaye shigo cikin Banu Quraiza, don da suka bar gari Khaibar su koma. Khaibar zuwa Madina kuma ya wuce kilomita 40, don haka can suka koma. To amma shi sai sake kuma ya dawo Madinar, ya shiga cikin Banu Quraiza, waɗanda su ba su wa annabi munafuci ba da farko. Annabi ya kyale su, ya ƙulla munafuci a cikinsu, sannan ya je ƙulla munafuci da wasu kafirai mushrikai ƙabilar Gatsafan, a zo a yaƙi annabi, a kashe annabi. Shin ya cutar da annabi ko bai cutar da annabi ba? Aka zo lokacin sanyi cikin wahala, aka yi annabi runduna wadda wani balarabi bai taɓa gani irinta ba. Suka zo suka gewaye garin Madina, har aka gina rami aka kewaye garin Madina da ramin. Wallahi duk da Allah maɗaukakin sarki sai da ya bada labari ya ce wannan yaƙin an jarabci muminai, hunalika ibtuliyal mu'minuna. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Hunalika ibtuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. Allah maɗaukakin sarki ya ce hunalika, a wannan gurin, a can inda aka yi wannan yaƙin da ake kira Ghazwatul Khandaq ko kuma Ahzab.
ubtuliyal mu'minuna an jarabci mu'minai wannan gurin wa zulzilu an girgiza mu'minai zilzalan shadida girgiza wadda take mai tsanani kunga Allah madaukakin sarki ya faɗi haka ko wallahi duk wanda ka dubi idanun shi zaka gane shi kuru-kuru Allah ce zukata suka janye da inda suka kai har zuwa ga makoshi wa izagatil absaru wa balagatil qulubul hanajira saboda tashin hankali Allah maɗaukakin sarki ya aiko iska ya zo ya kori wannan rundunar gabaki ɗaya in sun hura wuta cikin kam ɗinsu na yaƙi iska bai bari sai ya hure ta sannan ga wani ɗari in su 'yan ɗakunan su iska ya fari dole suka ce babu wurin zamanin ga tsafan suka juya suka koma mushrikan makka suka juya suka koma kowa ya kama hanya ya koma to yanzu ga banu ƙuraiza cikin garin madina an bar su da annabi don haka annabi ya shirya ya kasu ana dawowa kowa zai aje takobi annabi ya ce kada wanda ya aje takobi la tusallu la'asra illa fi bani quraiza kada ku sallaci la'asar sai a banu quraiza aka je aka yaki banu quraiza aka kamo har da mahaifinta so a wannan lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa aka kashe shi yana cikin waɗanda aka kashe a wannan yakin na banu quraiza annabi ya yi laifi wajen kashe shi cutar da yamma musulunci tana da yawa kwarai annabi bai iya juriya ba da kai ne sai da ya faɗi ya ce wannan bawan Allah ya cuce ni kwarai sa'an nan daga baya da aka ji wajen yakin khaibar shi ma yakin khaibar yana da asbab annabi ba ya je na kawai suddan ya kai masu yaƙi ba su ma sun munafunce shi ne to da annabi ya je wajen yakin khaibar na aka kashe mijinta sabon mijinta wanda ake kira kinana tubnu abil huqaiq na aka kashe shi da aka kashe shi sai ta fito wajen gari ta yi zaune tana kuka tare da wata ta aza hannu bisa kai sai ga bilal mu'azzinu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bilal ya zo tarar da ita bai sa takobi ya sari ta ba bilal ya ɗauko ta ya zo da ita cikin kamammun yaƙi har annabi ya yabi bilal to ana a haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya shirya magana aurenta wanda ina son ya zamanto in ɗauko shi cikin littafi rubuce ga yadda yake yadda annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya aure safiya bintu huyai bari in yi amfani da sahihu muslim hadisin yana cikin sahihul bukhari hadisi na 947 da na 2228 da na 2235 da na 586 yana sahihu muslim shi ma sai ka kula lambobin yadda ake yin lamba ta sahihu muslim ya bambanta akwai sahihu muslim wanda lamba ta bata kai hadisi 3,000 ba an gane so wanda ke da bugu irin nawa hadisi mai lamba 3,482 da 3,483
da 3485. sannan abu dawud ya zo da shi a littafin shi na sunan hadisi na 2992 da 2993 da 2994 da 2995 da 2996. Al-Hafiz Abubakar ibn Abi Shaiba ya zo da shi a littafin shi na Al-Musannaf hadisi na 16,402. to nan zan ɗauki ruwayar yadda ta zo cikin sahihu Muslim hadisi na 3,485 zan ɗauka. Imamu Muslim ya ce haddasana Abubakar ibn Abi Shaiba haddasana Affanu haddasana Hammadu ibn Salama haddasana Sabitun an Anasin qala. Daga Anas bin Malik, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda ya ce ya ce kuntu ridfa abi talha yau Khaybar, na kasance a bayan Abu Talha bisa ga raƙuma a ranar Khaybar. Ya ce wa ƙadami ta masu ƙadama Rasulullahi sallallahu Alaihi wasallam, har gashi ƙafata ma tana shafar ƙafar annabi sallallahu Alaihi wasallam. Wannan fa magana ta ƙafan shi tana shafar ƙafar annabi, wai ita ce aka fassara aka ce wai annabi ya shiga haibar zindir, sannan wai ƙafar yaro tana taɓin ƙafar annabi, cinyar yaro tana taɓin cinyar annabi. An jojin yaƙi ya kai yaƙi, yaƙin Khaybar ba ƙaramin yaƙi ba ne, kusan gari ya kai 7 za a yaƙa. Kowane gari strategic place ne wanda wuyar yaƙi ke gari shi, kai da tsarin garuruwan suke, don haka abu ne mai wahala. In ban da mu'ujiza ta annabci ba a isa a ci Khaybar ba, don haka annabi sai tankwafe wandon shi har ga cinya shi ta bayyanu ga fili. Wurin yaƙi fa to akwai matsala, yaƙi ne fa ake domin ciyar da hanyar Allah gaba. Sannan ga runtsi, Anas ya ce ƙafafuwana suna zuza ƙafa annabi saboda cunkoson mutane. Shi na aka ce manzon Allah wai ya shiga Khaybar zindir, sannan wai ƙafafun yaro suna shafa ƙafa annabi, sai ka ce kaga suna son su siffanta luwaɗi a nan ko? Wanda ke wajen yaƙi irin wannan yanayin har ake siffanta mishi irin wannan, kun ga rashin adalci. Sai ka ga an yado irin wannan hadisin ga screen an ce gashi nan cikin Muslim, to amma kuma rashin kunya ce kuro. Abinda ke cikin Muslim daban, abinda ake faɗi daban. Don haka mu mun san ba Muslim ya zo da zage annabi ba, shi da ya zage annabi. Ala ce fa'ate nahum hina bazagati shamsu, muka zo musu lokacin da rana ta hudu, wa qad akhraju mawashiyahum, alhalin sun fitar da dabbobinsu, wa kharaju bi fu'usihim wa makatilihim, sa'annan sun fito da shebur nasu da kuma kwandunansu. Faƙalu lokacin da suka ga annabi sallallahu alaihi wasallam sai suka ce Muhammadun wal khamisu, sun ka ce wallahi ga Muhammad na da rundunar yaƙi, bane ya cin muku. Faƙala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kharibat Khaybar, ya ce yau Khaybar ta rushe. Inna iza nazalna bi sahati qaumin fa sa'a sabahul munzarin. Ku dan rage abin nan. Lalle mu idan muka sauka ga farfajiyar wata al'umma, to safiyar mutanen da ake magargadi ta yi muni, ana ta musu gargadi ba su jiya ba,
to har muka kai ga zo musu to wannan safiyar sun waye gari cikin mummunar safiya ba za su sha da daɗi ba. ƙala ya ce wa hazamahumullahu azza wa jalla, Allah ya roshe Khaibar, Allah mabuwayi da ɗaukaka. Wa waƙa'at sai ita wannan safiyan ta fada fi sahami dihiya a cikin rabon wani sahabi annabi da ake kira dihiyatul kalbi. Wannan dihiya ɗin kamar da wasu ruwayoyi suka nuna, ya zo ya nemi annabi ya ce ya rasulullahi ka bani wata baiwa cikin bayi. Annabi ya ce ka je ka ɗauki guda ciki, da ya sai ya ɗauki safiya. So wannan safiya ɗin jariyatun jamila sai ta fada cikin rabon dihiya, wadda Allah ya sa yarinya ce da take mai matuƙar kyau. To sai aka zo annabi sallallahu alaihi wasallam da labari cewa fa ga wannan yariyar nan ta fada hannun dihiya. Ɓangaren masu bashi labari kamar yadda yake cikin sahihul bukhari hadisi na 2235 da ma ɓangaren rawayoyin muslim suka zo suka ce mai ya rasulallahi yarinya fa jariyatun jamila, yarinya mai kyau ta fada fi sahami dihiya cikin rabon dihiya wadda bata kamanci dihiya ba, kai tafi cancanta. Su duk inda suka ga abu mai kyau ba kansu suke neman mashi ba, annabi suke neman ma. Su duk inda abu yake mai kyau da sun gane shi, wanda ke fara shigowa cikin tunaninsu shine annabi. Ɗayansu bai tunanin babanai, bai tunanin uwatai, bai tunanin ɗanai, bai tunanin kowa nashi. Abu da ya yi kyau to annabi suke so da shi. To annabi bai kula da kyau ba. A ruwaya ta muslim din nan ta 3482 sai wani ya zo ci ya rasulallahi a adaita dihiyata safiya tabna huyayi, ka fa baiwa dihiya safiya yar huyayi sayyidata quraiza, wadda fa ita fa princess ce, basarakiya ce, gimbiya ce ta ƙabilar ƙuraiza, yahudawan ƙuraiza, wan nadir da kuma ƙabilar banu nadir. Gimbiyarsa ce fa ya rasulullahi ka ɗauka ka ba dihiya, ma tasluhu illa laka, ba ta cancanci kowa ba sai kai. Kaga ana annabi zai tunani, wannan baiwa Allah ɗiyar sarki ce, aka zo sarkin nan ya cuci Allah ya cuci manzon Allah, ya shiga yaƙin musulunci, annabi ya sa aka kashe shi. Aka zo jin yaƙin nan kuma aka zo aka kashe mijinta. Mijinta shi ma basarake ne, domin kamar commissioner of finance ne ko minister of finance na ƙabilarsu. To ya kake zato? Sannan ga ta basarakiya yanzu an ɗauke ta an bashe ta ga hannu wani talaka, duk da su ƙabilar ta ƙuraiza, banu ƙuraiza da kuma banu nadir ɗin da sauransu za su gaba a kyauta musu ba. Sannan ita kanta za ta ƙara ƙyamun musulunci. Don haka tun da annabi kake tattaunawa a kai, ka san wane ne annabi, ba za a yi ma annabi batun kyau ya zan kyau ya ɗibe annabi ba. In dai har kana so annabi kuma ka bi maganar Imam Ali cewa idan aka zo ma da hadisi daga annabi to ka ɗauki mafi kyawun fassara ka baiwa annabi, fassara wadda ta fi cancanta da kamala da girma da matsayi na annabi, wadda ta fi taƙawa da tsoron Allah cikinta. So kaga a nan dole ne za ka fassara, tabbas ka san da cewa annabi ba zai ɗaice don saboda kyawunta a kawo ta ba, don ba kyau yake so ba. Da kyau yake so yana tara zawarawa cikin gida ne? Don haka an kame shi wannan labarin cewa ga tafa ya sarakuna ce, wanda ko lokacin sai na Umar ya faru. Ya sarakuna da aka kamo ta, aka rasa, an ɗauke ta an ba talaka, aka kama sai na Umar cewa bai kamata a bashi ta ga talaka ba,
jiya ta waye gari diyar basaraki, yau kuma ta waye gari diyar wani daga cikin talakawa. Da ya ɗauke ta sai ce to bari a karama ta, sai bashe ta ga Imamu Ali. Ta auri Imamu Ali, ta haifi ya da Imamu Ali. To ai shi yasa mutanen Iran, don ya shugaban Iran ce, shi yasa mutanen Iran kaga sun ɗauki aka bashe ta ga Imamu Ali ya baɗa ne ko wannan Al-Hussein. Shi yasa kaga mutanen Iran sun fi rinjaya ga Al-Hussein. An fahimci wannan? Sun fi rinjaya ga Al-Hussein. To a nan, tun da al'amari ya zama haka, annabi ce a kirata, aka kirata ya zo ta tsaya, ya dube ta sai ce to shi kenan ba matsala, ta ba shi tausayi, irin yadda ta waye gari cikin matsala haka. Bari a karrama ta tun da ɗaya shugaban Yahudawa ta zama ɗaya shugaban duniya. To amma ya riga ya bashe ta ga Dihiya. To Dihiya, annabi na ce ma Dihiya, ba ni ita Dihiya ce ya Rasulullahi ban bai. Baka ji zance Abu Sufyanu ba, ma ra'aitu ahadan yuhibbu ahadan ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammada ba. To amma duk da haka fassara ha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi sab'ati ar'usin, manzo Allah ya saita da bayi bakwai, ya bashi bayi bakwai akanta. Wata ruwaya ta ce ya bashi daya, to da ya bashi daya, bayan ya bashi wata baiwa ɗaya sai ya bi shi da shidda, sai suka zan bakwai. Kaga an jam'i tsakanin ruwayoyin ko? Summa da fa'aha ila ummi Sulaim, sannan sai miƙa ta zuwa ga ummu Sulaim. Wannan ummu Sulaim wadda wannan jagoran na 'yan kogo yake tsananin ƙiyayya, wadda annabi ya ce ya riga ya ganta cikin aljanna, ita ce mahaifiyar Anas bin Malik. To abin mamaki anan, wai sai ce annabi wai ya kashe ubanta ya kashe mijinta, sannan cikin daren kuma ya zo ya kwanda ita. Don haka wannan fyaɗe ne mai daraja ta farko. To ga hadisi nan cewa summa da fa'aha, sannan manzo Allah ya miƙa ta ila ummi Sulaimin, zuwa ga ummu Sulaim al-Ansariya, tusanni'uha lahu wa tuhayyi'uha, ta shirya mai ita, ta gyara mai ita, ta kimtsa mai ita. Ƙala ya ce wa ahasibuhu, Hammadu ibn Salma ya ce ina zato. To ga asali in Hammadu ibn Salma ya ce ina zaton abu kaza da ifi ne, to amma kada ka mance wanga sahihu Muslim ne. To sai muka samu mutaba'a, in ka samu sunan Abi Dawud za ka ga mutaba'a wadda ke nuna lalle haka labarin yake. Hammadu bin Salma bai kuskure ba, abinda ake tsoro na da'ifancin ya kawo. Ya ce wa ahasibuhu, ina zaton ƙala ya ce wa ta'ataddu fi baitiha, ta yi idda a cikin gidan ummu Sulaim. Domin yakin Khaibar da an ka tafi an fi wata ɗaya fa wajen yakin. Sannan ita idda ta mai ta baiwa, idda ce ta istibra'i ko? Menene idda istibra'i? Jini ɗaya ne. Sai maka musu mazance Imam Ali, wanda shi suke makarya. Yana cikin al-musannaf na al-Hafiz Abubakar ibn Abi Shayba, shi ke da wannan hadisin ko? Da haka sai na ɗauko cikin al-musannaf ɗin asari mai lamba 16,894. Alina cewa tastabri'ul amatu bi haidatin, baiwa tana yin idda ne, tana yin istibra'i ne da haila ɗaya. Yau idan aka baka, idan kuka kama baiwa wajen yaƙi, haida ɗaya za ka bata, ba wai wata ɗaya ba ma, haida ɗaya. Yana yawa ka kamo ta yau, gobe ta fara haida, kuma yana yawa kwana biyu ta kai tana haida, da ta kwan biyu tana haida ta gama,
shikenan an san ba ta da ciki ko kaga cikin kwana 3 ta an kimtsa ta yi idda ta gama. Ina fatar an fahimci wannan. To nan ta zauna cikin ɗakin Ummu Sulaim wanda aka gina wurin yakin, domin an tafi da Ummu Sulaim wajen yaƙi domin kula da marar lafiya. Ya ce wahiyya Safiya bintu Huyai, ita ce Safiya ‘yar Huyai. Ƙala faja'ala Rasulullahi sallallahu Alaihi wasallama walimata hattamura wal aqita was samana. Manzo Allah ya sanya walima aurenta bayan ta yi idda, ya sanya walima aurenta da bino da cuku da kuma kici. To har zuwa ƙarshen hadisin, dama dai mu ɗibi inda muka so saboda lokaci ko? To nan wannan hadisin ‘yan uwa musulmi me yake gwada muna? Shin manzo Allah fyaɗe ne ya yi? Ya cuci Safiya? Hasali ma ya kyautata mata, sannan lokacin da zai aurenta waya aka yi aure ta ɗin ma. Muna da buƙatar sanin wannan. Sai mu koma mu'jam al-kabir na Imam Tabarani da kuma littafin silsilatul ahadisi sahiha. Mujallad na 6 kashi na farko, domin mujalladi na 6 guda 2 gare, akwai kashi na farko akwai na 2. Ƙarƙashin hadisi na 3793 Imamu Tabarani yana cewa haddasana Abu Zur'a Abdurrahman ibn Amr ad-Dimashqi haddasana Affanu haddasana Hammad ibn Salama an Ubaidillah ibn Umara an Nafi'in an ibn Umara qala kana bi ainai Safiyata hudratun. Lokacin da manzon Allah ya zo dar aure da Safiya, sai samu cikin idanunta akwai wani girin haka. Faƙala lahan nabi sallallahu alaihi wasallam ma hadhihi al-khudra. Manzo Allah ya ce wannan launin da nake ganin kore, wani launin menene? Faƙala sai ta ce yadda aka yi na samu wannan qultu li zawji inni ra'aytu fi ma yara na'im. Na faɗa wa mijina ne cewa na yi mafarki cikin abin da mai bacci ke gani ko? Na ga kamaran wani wata waka a fi hijiri ya faɗo a cikin cinyoyina, wata da sama ya faɗo mata ga kafafuwa ga cinyoyinta. Ya ce falaɗa mani sai yan mare ne. Waƙala ya ce a turidina mulka yathrib, kina nufin mulkin ƙasar Yasrib wato Madina, kina nufin sarkin Madina kenan zai aure ki? Me yasa ya fassara shi da haka? Yahudawa suna amfani da rana, Janwari, Februari wajen ƙida. Su kuma annabi da sauran mutanen Madina suna amfani da lissafi na wata, wannan da asama. To da ce ta ga rana ta faɗo mata, in bisa cinyoyinta na ma, in ma hujjarati ha ne bisa ga rufin ɗakinta ne. To da cewa ce ta ga rana ta faɗo mata, da ya ce to lalle mulkin su ne na Yahudawa. Amma tun da wata ne, to wata ba nasu ba ne, na musulmi ne. Da haka sai fasara da cewa kenan ga abin da take nufi. Ƙalar ta ce, to bayan ya mare ta ɗin nan, ta ce wa ma kana abgada ilayya min rasulillahi, ta ce wallahi babu wanda ya nufi irin manzo Allah, balle ma har in yi tunanin in aure shi. Ta ce katala abi, ya kashe mahaifina, wazauji da kuma mijina, za a yi in so shi.
so kun ga sai laɓe da irin wannan to kenan da ƙarfi annabi ya aure ta ko ba da sauranta ba. Ciki ma yana cewa wai annabi ya sa 'yanta ta ya zamo shine aurenta, 'yanta ta shine aurenta, kenan da ƙarfi da yaji aka sa auren. In kina so a 'yanta ki zama matar aure, in kuma kina so ki ci gaba da zama buya. Kaga an bata no option kenan ci da ƙarfi na aka yi mata ba da sauranta ba ne, ba haka yake faɗi ba ma. faƙala sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce mata ya safiyatu ya ke safiya, inna abaki lalle mahaifinki alabba alayya al'araba, wato ya tunzura min larabawa sun taso ana yaƙata, ya janyo min rigima, ya tara min jama'a a zo a kashe ni. Ta ce fa ma zala annabi bai gushi ba ya ta'azzaru ilayya, yana ta kafa mini hanzari, yana nuna mini shi yayi haka ne ba don ƙiyayya ba, kaza kaza kaza. Annabi yana taimata bayani, yana cewa mahaifinki ke ga ya aikata min kaza, wa fa'ala yayi min kaza. Ta ce ya ta'azzaru laha, annabi na ta kafa mata hanzari, dibi mai girma mai daraja irin annabi, amma yana tsaya yana nuna mata cewa ke gani ga yadda abu yake, ga yadda abu yake. Ala ta ce hatta zahaba zaka min nafsi, har sai da duk wata ƙiyayya wadda a cikin zuciya ta game da annabi ta tafi, ta dawo yanzu min ɗibi nafsiha, da zaɓe ranta ta aure annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba haka ba auren dole ba ne, an gane ba auren dole ba ne. Balle ma ga ƙa'ida ta bayi akwai auren dole ciki, tun da bai waka kana da dama ka sadu da ita ma, sai ka ƙi aurenta ka sadu da ita, inda don sha'awa ɗaya ne. To annabi ba sha'awa ba ce, da sha'awa ce sai ya barta matsayin boya. To amma yana so ya karrama ta ne, kuma al'ummar ta su ga cewa ya karrama su, ba yana ƙiyayya da su don komai ba sai don sun ƙi Allah. Don haka ta dawo ta bi ta musulunta lafiya lau, annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya aure ta. Kuma wannan hadisin isnadin shi ingantacce ne, mazaizai ne, dukkaninsu suƙoƙi ne. Hasali ma dukkanin mazaizan shi mazaizan musulun ne, in banda Abu Zur'a Abdurrahman bin Amr ad-Dimashqi, duk da yake bai cikin rijal na Muslim, wa huwa siqatun hafizun, siqa ne kuma hafizi ne, general ne cikin malaman hadisi. Don haka ina labarin cewa annabi ya aure Safiya aure na dole, aure na fyaɗe, sannan duka cikin nan ina labarin fyaɗe yake, ina abin da ke nuna fyaɗe? Kun ga babu lafazin fyaɗe, babu abin da ke nuna fyaɗe. Da haka wa ƙirƙiro lafazin shi ya ƙirƙiro shi. كبرت كلمة تخرج من أفواههم يقولون إلا كذبا. haka lamarin su yake, wallahi duka ƙarya ce yake karantarwa kuro, sannan abubuwan da yake cewa yana kore ma annabi shi ke faɗar ma annabi su, don ba a faɗan ma annabi su ba, shi ya faɗe su. Littafan da yake ƙoƙari ya jingina ma babu waɗannan zantuttuka cikin littattafan, don ga sunan muna ɗaukowa ɗaya bayan ɗaya muna karantawa. Imamul Bukhari ma hasali ya rawaito hadisi a sahih, hadisi na 2544. Imamu Muslim 3484, Abu Dawud da 2053, Nasa'i a Sunanul Mujtaba 3345, daga Abu Musa Abdullahi ibn Qais al-Ash'ari ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fil ladzi yu'tiqu jariyatahu summa yatazawwajuha, yace lahu ajran, kama yan tabo yakka ka aure ta kana da linkin lada biyu. Aiki ne wanda ya cancanci a yabe ka, kuma a faɗin duniya duk
a ko'ina faɗin duniya inda za ka yanta baiwarka sannan ka aure ta ba ƙaramin abu ba ne. ka yanta baiwa sannan ka aure ta, da ya bar ta a matsayin baiwa da ba ta wulaƙanta ba, to amma kuma sai ya yanta ta zama ɗiya, sannan kuma ya zo mata bayani ga abin da ya faru tsakani ne da mahaifinta, ga yadda lamari yake, har sai da ta gamsu. Bayan ta gamsu ya nemi aurenta, ta aminta cikin daɗin rai, sa'an nan annabi ya aure ta. Annabi ya kwana 3 a gurin da suka sauka, sa'an ya daga ya ce wai annabi ya kwana gashi nan cikin ɗaki, waya mai ɗaki, kowa ya ga dare, ya annabi ya shiga ya rufe ɗaki tare da mace cikin ɗaki ya kwanta. Mina ne suke cikin ɗakin? Bai da mata shi? Bai da mata? In dare ya yi koma ya kai waje ya kwana? In ya shiga gida ya rufe, mina na suka yi cikin gidan? Uba ne bai da mata? In dare ya yi hira ya kai sama? Ina yaka zama? Cikin gida yake shigewa rufe, mina na suka yi? Wannan kun ga rashin kunya ce kuro. Rainin hankali ne kuro. Don haka yan uwa musulmi, wannan kawai abin da yake nema ya ci zarafin annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma wai duk abin da ake ya liƙe annabi ya aure ta don kyawunta. An kama annabi labarin kyau, an kama labarin cewa fa diyar sarki ce, ga yanayin da ta kwanjiya, yau kuma ta waye gari matsayin baiwa, a tausaya mata, annabi ya tausaya mata. Amma kuma kaga ya ɗauki kyakkyawar fassara bai ɗauka ba, saboda annabi bai da kima ga idan shi, balle har yi ma annabi kyakkyawar fassara. Amma shi ne ke cewa a yi mashi kyakkyawar fassara, a daina gunta bidiyon shi ana sawa, a saurare shi ga baki daya saboda gada a mai mummuna fahimta. Amma kuma ga annabi nan dare da rana, kuma daɗi yake ji fa, yana faɗi yana jin daɗi. Ka dibi fuskar shi ma ka gani, ka dibi yadda yake izza ana mai kabbara yana jin daɗi.